A inda muke kawo muku yadda take kasancewa a jamhuriyar Nijar. Wannan wata ƙungiya ce ta addinin Musulunci wato Popin ta yi kira ga 'yan uwanta mata da su fito a wannan watan a yi gangami na yin addu'o'i ko a cikin gida ne ko a waje ko a ina kake. In dai ke mace ce to ki fito gangami. Wannan taro ne na wayarwa da mata kai akan a yi wa wato Nijar addu'a akan wannan wata mai tsarki. Lallai wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne mata su ma suka yi domin ganin yadda abubuwa suke faruwa a Nijar ɗin wajen kai hari da ake yi da kuma muggayen laifuka da kuma sauran dai wasu abubuwa waɗanda kaji kazo na turawan yamma da suke ta harin Nijar ɗin su ma kuma mata suka ce wannan lokacin ba za a bar mu a baya ba, mu ma da mu za a yi wannan abu, inda suka yi taro na wayarwa da mata kai da kuma neman taimakon addu'a akan Allah ya tsare Nijar da kuma duk wani abin da Nijar ɗin ta fuskanta ya kuma wanzu. Lallai mata kuma kun yi ƙoƙari a ƙarƙashin mulkin nan na Darmi Abdurrahman Chani. Kun ba da gudunmuwa wajen ganin kuma kun ba da gudunmuwa komai ya saisaita da addu'o'i, saboda an ce addu'o'i su ne makami waɗanda za su warkar da duk wani damuwa. To kuma mata kun yi playing ɗin wani babban wato record a wannan abu, kuma sai dai a ce muku Allah ya sa albarka, Allah ya zaunar da wato ƙasar mu Nijar, Allah ya zaunar da ita lafiya, masha Allah.